A wani lokaci a cikin ƙasar Hausa, ƙasar Najeriya garin Kano, an yi wani matashi wanda bai da sana'ar ko sisi har ya fara girma ya fara hankali. Wata rana sai yanke shawarar cewa zai fara sata. Ana nan Mati ya shiga gidan wata mata inda yana shiga cikar da wata akuyar ta wuce. A takaice dai akuyar Baba Ladi ita ce silar arzikin Mati, inda ya biyo akuyar nan yana son kama ta. Akuyar nan ta fito cikin akuyoyi da gudu tana da tsala gudu. Mati ya rasa wace akuya ce wacce zai dauka ya sata a buhu. Kawai dai yanke shawarar koma wacce ce zai dauka. Daga ƙarshe ya sadallabu ya ƙara dawowa cikin gidan matan nan ya dauki akuyar nan, wadda akuyar nan ita ce silar arzikinta, inda ya kai ta kasuwa ya sai da akuyar nan naira na dukan naira 15,000. Ya juya kuɗin nan har yayi aure ya samu arziki. Daga ƙarshe dai Mati yayi arziki da akuyar sata. Ba wai an ba ku wannan labarin bane don kuma ku je ku yi sata domin ku yi arziki. Mati ya biya wannan matar kuɗin ta kimanin 15,000, amma da ta yi sai da ya ninka mata kuɗin nan su 10. Duka dai anan muka gargare muku wannan labarin namu, muke cewa ku haɗu da mu in an jima ko kuma washe gari. Insha Allah za mu ci gaba da kawo muku labarai akai-akai.